Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Donc, nous avons une délégation du bureau du Haut Conseil nigérien au Togo qui est venue rendre visite à la direction Hadji Arakia, ok. Voilà, la présidente du Fonds de solidarité. Donc, Irgo Farah Hadji Barkan du Fonds de Kayan Togo. Togo bore go garan fo igo garan bani ha mat CNSP mat Niger mat borakulu to masha Allah irmo gogo borakul fo to masha Allah amin lalle ga president na Fond de solidarité ta kawo na gayyata nan Togo Haut Conseil nigerian o Togo ta waga su ta zo ta ganta ta tattauna da ita kuma mun yi mata godiya ita kuma tana yi mana godiya saboda ta ga jama'a ta ga delegation kuma an nuna mata Togo dai insha Allahu CNSP ta ce yan Togo suna bayan Allah suna bayan CNSP suna bayan Niger da abin da ke gyara Niger mu baya gare shi muke ba mu da wani abu wanda yake Niger shi yasa Hajiya barka da zuwa Togo barka da zuwa Togo fond da kayan to masha Allah to masha Allah lalle ayi ma CNSP godiya yan Niger da ke Togo suna godiya kuma Allah ya rika musu Allah ya kama musu duk abin da zai ka hitina Allah ka kare Allah ka kiyaye Allah ka kama muna Allah ka gyara mana ƙasarmu makwabtanmu Mali Burkina Niger da sauran ƙasashe da nan ƙasar gada muke Togo ubangiji Allah ka zamanar da mu lafiya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya Allah ka tsaida mana shugabanmu General Abdurrahman Chani Allah ka tsaida shi da ƙahuwan shi duk abin da zai bari ya kasa Allah karka nuna mana shi ubangiji Allah ka kama mishi ka tsaida shi kuma ya gyara mana ƙasarmu Niger godiya muke Hajiya muna yi masa CNSP godiya kuma muna godiya da ziyar da kiyo assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.